أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يومكما biyar ga watan Rajab shekara ta 2024 miladi an biyar ko shekara addu'a hijran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1445 wanda yayi daidai da 17 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya ta annabi Isa alaihi salam. Allah ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da kuma lahira. Allah ya sa alqur'ani ya cece mu a nan duniya ya cece mu a lahira. Tafsirin qur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratul mu'minin wato aya ta 51 kamar yadda malam Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. تو الله يتمنى يا أيها الرسل يا كم زنين الله tun daga annabi Adamu har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kowane manzo ya zo sai an umurce shi da wannan kalma. Shi yasa aka dunkule su a guri daya kamar sun yi zamani daya. Allah ya ce kulu ku ci minat tayyibati ay minal halali ma razaqnakum, abinda muka azurta ku da shi, ku ci abu tsarkakekke mai tsafta halal wanda ba haram ba. Musulmi baya cin kazassacen abu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi da kansa ya zo ya hana kazanciccen abu, yana ce wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, ya zo yana haranta muku duk abun da yake khaba'itha. Wa yuhillu lahumu tayyibati, ko yana haranta musu dukkan abu mai tsarki mai tsafta mai dadin ci wanda yake halal. Wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, yana haranta musu dukkan al khaba'itha, abu kazancece wanda da ka gan shi ma kazami ne, to kada ka ci shi. Wa amalu, ya ku manzanni in kun ci abu mai tsarki mai tsafta halaliya, wa amalu ku yi aiki salihan mai kyawu, manzanni kenan, to ina ga mu. Allah ya ce manzanni su yi tukuru su yi aiki salihan mai kyau. Allah ya ce inni lalle ni Allah, bima ta'amaluna, duk abun da kuke aikatawa ya ayyuhar rusulu, ya ku manzannin Allah alimun, Allah ya ce ni masani ne a kai na san aikin da kuke yi. To kaga an ce manzanni su dage su yi aiki masu kyau, fa amu ne babin aula, mu muka fi cancanta mu yi wannan aiki ma, inda su aikakku ne yafaffu ne ɗan aljanna, amma kun ji an umurce su yi aiki mai kyau ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana وَإِنَّ هَٰذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونِ. وَإِنَّ هَٰذِهِ لَلَّى وَنَن أُمَّتُكُمْ مِلَّتُكُمْ أَدِينِنْكُمْ. A wannan da aya farko da wannan ya cancanta a fassara su da addini, ya cancanta a fassara su da al'umma, yan uwa musulmi, domin al'umman gaba ɗayanta an gine ta ne akan addini, illa man aba sai dai wanda yake. Don haka Allah ya ce wa inna hadhihi, lalle wannan addini ummatukum addini ne ummatan ay millatan wahidatan, addini guda ɗaya tun daga annabi Adam har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai dai wanda ya kangare. Allah ya ce a cikin wannan addini wa ana rabbukum, ni kuma ni ne abun bautanku. Ga wanda za a bautawa, ga da abun da za a bauta, mana a sharaɗi ya riga ya cika. Saboda haka fattakuni, ku ji tsoro na kumin da'a, fattaku azabi, ku ji tsoron azabata. Ya ce mana
فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ يَنْدَ أَلَّا يَقُلْتُ دُنْقُلِ الْأُمَّةَ غُدَا دَيَا يَنْدَ أَلَّا يَدُنْقُلِ الدِّينِ غُدَا يَتِي شِينِ أَبُنْ بَوْتَا أَجِكِي أَلَّا يَتِي أَبُنْ مَامَاكِي سَيْ غَا مُتَانِي فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ sun yanke al'amarinsu a tsakaninsu suka maida kansu zubura kungiya kungiya malam kun ji bala inda ya samu duniyar musulmi suka maida kansu kungiya kungiya wannan kungiya na gaba da wannan kungiya na gaba da wannan malam haka ne ko ba haka ba sunni yana gaba da shi'i sunni yana gaba da tariqatul tijaniyati sunni yana gaba da dirin qadiriyati malam haka ne ko ba haka ba in yi adalci su ma dariqan qadiriyya tana gaba da sunni dariqan tijaniyya tana gaba da sunni shi'a tana gaba da sunni yau duniya haka ta cika ba ma ana labarin Najeriya ba duk duniya haka take idan ka ji masallaci an cika ana sallah sai an yi ruku'u wani ya fasa bom tashin farko shi ya mutu ya kashe dukkan masu sallan nan wai jihadi yaje a masallaci sai ace wani sunni ayaje ya fasa kansa a cikin masallaci shi'i malam da Allah ku ji ko ace shi'i yaje ya fasa bom a cikin masallacin sunni malam kun ji bala'in da ya samu duniya da haka suke ta yakin juna musulmi da musulmi ana ta kashe kashen rayukan da Allah bai yarda a kashe su ba yan uwa musulmi to kun ji yanda sharrin kungiya take kungiya babu bala'i irin ta a cikin musulunci kungiya ta fi annoba annobanci a cikin addinin musulunci yan uwa musulmi to ko dai kungiyoyin kasar mu Najeriya muka tsaya ai daga nan kun san bala'i iya bala'i kenan gaskiya tijaniya bata bar izala ba izala bata bar kai izalan juz bata bar izalan kaduna ba izalan kaduna bata bar izalan juz ba wannan magana da nake ku shiga midiya ku gani ba wai ƙarya bace a ga fayafaye nan kala kala wannan ya zagi wannan ya more wannan ya zagi wannan ya more wannan kuma ya sake zagin wannan ya more minbarin wa'azinsu ya zama wa'azin ɗan ta more kawai in ga mutum ya nuno kansa zai yi wa'azi to za ga ya sa wani malami a gefensa me zai zai zagi wannan malami bisal wa'azu hadha wannan wa'azi ya yi muni dan uwa musulmi to wannan duka sharrin kungiyoyi ne kuma ana gaya muku masu kungiyoyin nan fa suke kawo mana hadisin sun ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce iftaraqal yahudu ala sintai wa saba'ina firqa kulluhum bin nari illa wahida sun ce annabi ya ce yahudu da nasara za su kasu kashi 72 dukkansu ƴan wuta ne sai guda ɗaya kenan guda nawa za su tafi wuta 71 malam a cikin 72 guda ɗaya ce za ta tafi aljanna yace wa sataftariqu ummati ala 73 firqa al'ummata kuma za ta kasu kashi 73 yace kulluhum fin nari illa wahida dukkansu 72 suna cikin wuta sai dai guda daya malam kun ji hadisin da suke kawo mana kuma kullum muna misali da irin wannan hadisi ɗan uwa musulmi to idan al'umman annabi za ta kasu kashi 70 mu bar na yahudu da nasara ba namu bane za su kashi kashi 73 72 ɗan wuta sai guda daya to ko a Najeriya muka tsaya ba mu huta kasar waje ba ai malam za a yi rigima haka ne ko ba haka ba tunda an ce a cikin 73 guda ɗaya ce za ta tafi wuta 72 duka za su tafi wutar jahannama guda ɗaya ce za a bin nan to mu yi lissafi da kungiyoyin da muke da su a Najeriya muna dai da izala kashi biyu kowa ya tabbatar akwai ta jas akwai ta Kaduna wanda kuma sun kafurta junansu kuma duka izala ne sannan kaga an samu kungiya biyu sannan akwai salafiya wanda ita tana gaba da izala ma kwata-kwata gaba daya ku duba midiya ku gani
sannan akwai tijaniya akwai qadiriya akwai shi'a to mu bar wa'ancan da suka akwai izala akwai tijaniya akwai qadiriya akwai shi'a ba mu ma shiga kasan yarbawa ba mu tsaya arewa yanzu tunda guda ɗaya ce za ta tafi aljanna wannan kungiyoyi manya manya guda hudu a ba su lokaci wata ɗaya su je su yi meeting da junansu su fito mana da guda ɗaya mai tafiya aljanna in ya so sauransu su tafi wuta kuna ga ko watan zai kare ba a samu wanda za a fitar ba to wa zai je a tura nashi kungiyar ba shekara ma ba za su fito da shi ba kage rigima ta auku kage rigima ta auku ko an yi zai ce shi ne ɗan uwan musulmi a ba su wata su je su tattauna dai in an yi ittifaki izala ce to a fito da ita a ce ita ce yar aljanna saura sun yi da su tafi wuta idan tijjaniya ne aka yi ittifaki to a fito a yi bayani ai an yi meeting an tabbatar tijjaniya ce za ta tafi aljanna saura sun yi da su tafi wuta malam wani irin meeting za a yi ashe kaga kenan kada a yaudari juna ɗan uwa musulmi a yaudari kuma sauran musulmi musulunci shi kadai ne la yaqbalu tafarruqa musulunci bai yadda da rarraba wala tanazau fatabshalu wa tadhhabu rihukum kar ku yayayya ku fada ku rarraba idan kun rarraba wa tadhhabu rihukum karfin ku zai tafi malan karfin ku zai tafi kuma ya tafi a ya tafi wala ina ma ana dunkule abu daya abunda aka kasa ganewa shi Allah idan an je lahira duk yawan mutanen nan tun daga annabi Adamu har ƙarshe mai laifi kawai zai kama wanda ya masa laifi ya san tsakanin su ba shi za a kama ba zai yiwu a kama ka ba kai laifi ba ba zai yiwu ba dan uwa musulmi kaga ashe kenan Allah ya sauƙaƙa mana aiki to sai Allah ya ce suka rarraba kungiya kungiya kullu hizbin kowace kungiya bima ladaihim abinda ke gaba gare su farihuna suke farin ciki suke alfahari da shi duk kowace kungiya in baka cikin ta kai kafiri ne malam haka ne ko ba haka ba to sai ya ce fazarhum fi ghamratihim hatta hin fazarhum annabi muhammadu ka kyale su a cikin rarraban nan nasu fi ghamratihim a cikin dimuwan su fi ghamratihim fi jahalihim a cikin jahilcin su hatta hin ai ha ila hin ajalihim hatta bi ma'ana ila kenan har zuwa lokacin ajalin su in ya cika mu kama su annabi muhammadu sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min mali wa bani ayahsabuna suna zato suna tsammani annama numidduhum lalle mu Allah za mu kare su bihi da ayyukan alheri min malin na kuɗi wa bani ne da ƙaya fi hada tafarruqi a wannan riban nasu ya ce mana nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun nusari'u lahum kenan muna musu gaggawa fil khairati ay fil a'malil khairati ko kuma fil malil khairati mu kara musu dukiya mu kara musu alherori a irin wannan abun nasu Allah ya ce bal ba haka bane la yash'uruna ba su da sanin za mu kara musu dukiya da ƴaƴa da abubuwan alkhairi a cikin wannan rarraban nasu ba su da wannan ilimi ya ce mana innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun malam kun ji abinda Allah ya faɗa akan kungiyoyi ɗan uwa musulmi ya ce innal ladina lalle waɗanda kuma su hum su min khashiyati rabbihim dangane da tsoron ubangijinsu mushfiquna sun cika da tsoron ubangijinsu duk abinda Allah ya faɗa musu ba za su ketare shi ba ba za su rarraba ba ba za su kafa kungiya kungiya ba inji Allah tabaraka wa ta'ala yace mana wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun wallazina wa'anda su hum su bi ayati rabbihim
dangane da ayoyin ubangijin su na alqur'ani yu'minuna suna yin imani sai dai in ba faɗa musu ba yace mana wallazina hum bi rabbihim la yushriku wallazina sune wa'anda hum su bi rabbihim dangane da ubangijin su la yushriku na ba sa yadda su hada Allah da wani ba sa yin shirka suna kadaita Allah al-wahidunallaha suna masu kadaita Allah wala yushrikuna bihi shay'an ba sa hada shi da komai dan uwa musulmi sai yace wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji wallazina sune wadanda yu'tuna suke bada ma ataw abunda aka basu malam minal mali na dukiya abinda aka ba su nan na kuɗi yuktuna suna bayarwa suna sadakoki ne da kullum suna yin zakka ƴan uwa musulmi malam kaji su mutanen kirki da Allah Allah yace wa qulubuhum alhali zukatansu wajilatun khashi'atu suna masu tsoron Allah in sun ji an ce musu Allah ya ce annahum lalle su ila rabbihim zuwa ga ubangijin su raji'una su ba su koma wani ranar kiyama sai yace mana ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun ulaika kare nabda sola wa ko ta gine ku karfi ne neman ba da karfi ko ba da kyau ko to Allah ya gyara ta Allah yace ulaika irin wayannan mutane yusari'una fil khairati sune suke yin gaggawa da tsere fil khairati ay fil a'mali lil khairati wajen ayyukan alheri sun tsare sallah sun tsare zakka sun tsare sadakoki ne yau da kullum sun tsare azumi sun tsare kyautatawa iyaye sun tsare kyautatawa makota malam kullum aikin alheri suke wa hum su laha sabiquna ga ayyukan alheri suke tsere kokarin su kar a wuce su mala inda aikin alheri ne sai yace mana wala nukallifu nafsan illa wus'aha yace waladaina kitabun yandiku bil haqq wa hum la yuzlamu Allah yace to ku lura a ayyukan alheri nan da muka sa ku wala nukallifu nafsan mu Allah ba ma daurawa wani rai wani aikin da ba za ta iya ba illa wus'aha sai gurgudun iyawanta sallan asuba ne ba za a iya ba sallan azhar ne ba za a iya ba sallan al'asar ne ba za a iya ba magariba ce ba za a iya ba isha'i ne ba za a iya ba ko in an tashi da dare a samu ƴan rakoi a roki Allah ai istighfari ne ba za a iya ba mala ko kyautatawa iyaye ne ba za a iya ba ko kyautatawa makota ne ba za a iya ba daga cikin ayyukan da Allah yake korawa yace ban kora wannan fashi abinda ba za ta iya ba sai abinda za ta iya inji Allah kuma dadin dadawa idan sun yi wannan aiki waladaina kitabu a wurin mu akwai wani littafi yamtiqu bil haqqi wanda ke bayi yin magana wanda ke bada shaida yayi magana bil haqqi da gaskiya duk abinda yake ciki naka ne a sa maka da wani wajen kuwa musulmi kiraman katibina ko ya alamuna ma taf'aluna an wa inna alaykum lahadizin ko dukkan ku kuna da masu rakiya masu lura da abun da kuke yi su ne mala'ikun Allah kiraman ko masu daraja masu mutunci an kira su kiraman ba za su rubuta maka kage ba don mai kage ba kiraman bane ba za su rubuta maka kazafi ba don mai kazafi ba kiraman bane su za su jira sai kai su rubuta to in wannan littafi Allah ya ce yana a wajen mu ranar kiyama yamtiqu bil haqqi littafin zai yi magana da gaskiya duk abin da ke ciki haka akai a ce ikra'a kitabaka ka fadi nafsika al-yawma alayka hasiba ka karanta littafin ka kai da kanka in ka karanta ya ishe ka hisabi ko ba a kira gayyaci Allah wajen hisabin ka inji Allah tabaraka wa ta'ala wa hum su mutane ranar kiyama nan la yuzlamuna ba za a zalunce su ba wala yunqasu hasanatuhum wala yuzadu sayi'atuhum ba za a rage musu aikin musu mai kyau ba ba za a kara musu mummuna ba kowa da yanda yaje haka za a yi
sai Allah yace bal qulubuhum fi ghamratin min hadha wa lahum a'malun min duni zalika yace mana hum laha amilun bal Allah yace ba shine abun takaicin ba aiki mai kyau da ya gashi an fade shi to amma su mutane qulubuhum zukatansu fi ghamratin tana cikin imuwa da wauta da kuma mantawa min hala daga wannan malam mutane sun manta da shi ba aikin alheri suke wafi yawa Allah ya ce abun ta kai shi walahum a'malun bayan ayyuka masu kyan nan da Allah ya faɗa sai gashi mutane suna da wasu ayyuka min duni zalika wa'inda ba masu kyau din ba hum laha amiluna ita suke aikatawa an samu sabani ko ba a samu ba yan uwa malam da Allah kuji yace mana hatta idza akhadna mutrafihim bil adab idza hum yaj'alun tabi mana ila ai hatta idza akhadna mutrafihim haka za su tafi irin wannan aiki bin duni zalika har izuwa lokacin da akhadna mutrafihim mukama wa'anda aka ni'imta su manya-manyan da ake ganin su a duniya malam in mukama su bil azabi da wata azaba malam ko ba ne lahira ba idahum sai gashi su waye gari yaj'aluna suna ta kururuwa kowa ya manta abin da yake mal ya shiga hannun Allah kururuwa wayyo Allah asibiti daga Najeriya bayuwa sai a fita waje malam mala haka ne ko ba haka ba duk kururuwan ne ake kiransa to sai Allah ya ce la taj'arul yawma innakum minna la tunsarun Allah ya ce la taj'arul yawma kar ku yi kururuwa da neman agaji a yau da muka kama ku innakum lalle ku minna in dai a wajen mu ne la tunsarun ba za a taimake ku ba mala kun ji wani mummunan hali mala dalili qad kanat ayati tutla alaykum fa kuntum ala a'qabikum ga dalilin Allah da ba za a taimaka musu wai ce qad kanat ayati hakika ayoyi na sun kasance a duniya tutla alaykum ana karanta muku su sai kun saurare su fa kuntum sai ku kasance ala aqabikum ay ala dinikum akan addininku na shirka na sabawa Allah tanki suna sai kuna karkata kuna koma mata kun barna ba malan kaji dalilin da Allah ya ce ba za a taimake su ba yace mana mustaqbilina bihim samiran tahjuru idan kun juya kun koma addininku mustaqbilina bi sai ku zauna kuma a gindin kaba bihi inna na kaba ne kuna masu girman kai ai ku ne da kaba ai ku ne Qurayshawa farko da aka aiko annabi samiran sai ku kafa hira na zagin annabi tahjaruna ku ita zagin annabi tahjuruna ko akwai kira Allah ta yi saba wa wannan sai ku zauna samiran kuna ta hira tahjuruna kuna zagin annabi kuna aibanta shi bala haka ake yi har yau kenan sai dai in baka rike Qur'ani ba za a zage ka za a aibanta ka yace mana afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam ya'ti abahumul awwali afalam yadabbarul qawla shi irin masu wannan hali basu tsaya sun yi lura da alqaula ai qaulal Qur'ani basu lura da dancin nan na Qur'ani basu gane gaskiya ne daga Allah wai basu tsaya sun lura bane an ko kuwa ja'ahum ya zo musu ne malam ya ce a ba abun abinda bai zo ubannin su ba lalle haka ne al-awwalina wanda suke na farko ko dai an zo musu da wani abu wanda ba a zo wa ubannin su na farko da shi bane dan lalle haka ne ko don ba ta aika musu kowa ba sai annabi Muhammad yace an lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun am ko mala Allah yana ta mamakin wayannan mutane am lam ya'rifu rasulahum ko dai ba su gane manzon nasu bane malan kaji da Allah kaza wannan ba ka gane ba ko yi ma zaka iya gaya mishi
Allah yace am lam ya'rifu rasulahum ko dai basu gane manzon nasu bane idan ai ko baka bako baka san shi ba in ka zo kaga wani ma wani kanta shi dai alhali an aiko shi kuma wajen sa sai in yayi bayani daga ba in ya so a ji kunya haka dai ko ba haka ba to Allah ke tambaya wayanda suke Qur'ani irin wannan haka daga zamanin manzon Allah da mutanen Makkah har zuwa tashin kiyama wannan ayan tana magana masu mamakin alqur'ani masu kin alqur'ani am lam ya'rifu rasulahum ko dai basu gane manzon nasu bane fahum lahu munkirun suka kasance suna kiyayya da shi eh wanda baka san shi ba kaga kai kiyayya da shi shikenan sai a ce baka san shi ba to wai ko basu gane annabi muhammadu bane sallallahu alaihi wasallama suke nuna masa kiyayya irin wannan yace mana am yaquluna bihi jinna yace bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun am yaquluna bihi jinnatun ko suna cewa tare da shi jinnatu akwai aljani ne ana nufin me kenan ana nufin mahaukaci ko dai mahaukaci ne in ji kafirai Allah yace bal ba ko dai annabi muhammadu ba mahaukaci bane ma anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnun annabi dangane da ni'iman ubangijinka da ya baka na wahayin alqur'ani nan baka kasance boka ba baka kasance mahaukaci ba ja'ahum bil haqqi ja'ahum bil qur'ani annabi muhammadu ya zo musu da alqur'ani sai dai wa aktharuhum mafi yawan mutanen duniya lil haqqi in dai gaskiya ce karihuna su makiyanta ne mutane suna kin gaskiya mala sai yace mana walaw ittaba'a al-haqqu ahwa'ahum la fasadati as-samawati wal-ardu wa man fihim yace mana bal ataynahum bi dhikrihim fa hum 'an dhikrihim mu'ridun Allah yace walaw ittaba'a al-haqqu to wannan alqur'ani da annabi Muhammad yazo da shi da zai bi a hawa a son zuciyarsu yanda suke so ayoyin qur'ani su zo su goyi bayan su akai Allah ya ce la fasadati as-sama'u da sama ta lalace wal ardu da ƙasa to dubi son zuciyar da ake yi idan qur'ani ya zo ya goyi bayan abin da ake a bayan ka sanin ai ƙasa ta lalace a ce kashe kashe nan da ake qur'ani ya bada permission mala ya daure gindin ƙarya ko bai daure gindin ƙarya ba saba wa Allah da ake ashe Qur'ani ya zo ya goyi bayan su tsafe-tsafe da ake yi da duk abin da ake yi na security da wane ne idan Qur'ani ya zo yana goyon bayan irin wayannan Allah ya ce to ai da kasar ta lalace bai goyi baya ba ma an neme shi ba aiki da shi ba ɗan uwa musulmi Allah ya ce menene wa man fihinna da sama da ƙasa da sun lalace wa man fihinna da wanda suke tsakanin sama da ƙasa malam mutane da sun gurɓace bal Allah ya ce alqur'ani bai goyi bayan zuciyarsu ba ataynahum bi zikrihim su mutane mun zo musu da wata irin ɗaukaka ta su musulmi bai da ɗaukaka in ba qur'ani ba qur'ani shi ya riba mu da dabbobi shi ya riba mu da jahiliya irin na da ya mai da mu mutane kinte su masu hankali sun san yi sun san bani ɗan uwa musulmi wannan ɗaukaka ne fahim su kuma an zikirihim dangane da ɗaukakansu da darajarsu mu'riduna suna masu bujirewa suna ƙaryatawa musulmi in ba qur'ani bai da wata daraja annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan babu alqur'ani ai ba manzo bane qur'ani shi ya tabbatar da manzanci sa an bashi alqur'ani daga Allah Allah ya kawo mana ya isar da manzanci wannan shi ya tabbatar da manzancin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama yace antas aluhum kharjan fa kharaju rabbika khairun wa huwa khairur raziqin am Allah yace irin gudun su da alqur'ani nan annabi muhammad idan kana wa'azi suna gudu tas'aluhum kharjan ko kana tambayan su lada ne duk wanda zai zo sai an yanka masa kuɗi a ce sai ya biya dubu kaza sannan ya zo wa'adinka to idan ka yanka musu lada sun biya ka sannan ka musu wa'adi Allah ya ce ka bari fa kharaju rabbika khayr
ladan da ubangijinka zai biya ka khairun shi yafi abunda ka yanka musu su baka. Annabi Muhammad ko bai tambaye su lada ba, yace la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ni a wa'azin nan ban tambaye ku lada ba, abunda yasa nake muku wa'azi saboda soyayya ne da kusanci. In tsira ku tsira, amma Annabi yace la as'alukum alayhi ajran, ni ban taba roƙon ku lada ba. Shekenan Annabi Muhammad ba harabi yasa musu ba, fahum min magarami, saboda wannan harabi ya musu nauyi. An ce sai ka biya 5,000 ka zo, rannan baka da naira 5, malam zaka zo sai ka zauna a gida. An tambaye ka ce ani ban samu kuɗin da zan biya ba, to Annabi Muhammad bai yanka irin wannan haraji ba, firi yake musu wa'adi. Malam ɗan uwa musulmi, sai ya ce mana wa huwa khairur raziqina, domin Allah shine fiyayyen masu azurtawa. Ɗan uwa musulmi ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, wa innaka lallai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akan wa'azin da muka aiko ta alqur'ani, latad'uhum babu shakka kana kiransu ila siratin, zuwa tafarki hanya mustaqimin, miƙaƙƙiyar hanya Annabi Muhammad. Yace mana وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَنِ السِّرَاجِ لَنَاكِرُونَ. وَإِنَّ الَّذِينَ لَلَّي وَأَنَّا لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ, wa'anda ba sa yin imani da ranar lahira. Idan an ce mutum bai yi imani da ranar lahira ba, bai yadda za a mutu, a diddige kasusuwa su lalace, kuma bai yadda Allah zai iya dawo da rai ba, balle a hisabi. To irin wa'annan ba su yadda da wannan ba, su ne za ka gansu tun a nan duniya. An sirati, dangane da hanyar nan da Annabi Muhammad ya zo da ita, lanakibuna, suna karkace mata. Ayi ayi ba su yadda da ita ba ma, kaga rayuwa ta ɓaci a duniya. Ya ce mana walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi dugyanihim. Walau rahimnahum, Allah ya ce da za mu ji tausayinsu, mu tausaya musu, wa kashafna ma bihim, mu yaye musu kaf abinda ke tare da su, min durrin, na kowace irin larura. Mala lafiya ta samu kuɗi sun samu, me ya rage? Allah ya ce lalajju, da sun yi zurfi, fi tsogoyanihim, a wajen ƙetare iyakarsu, ya'amahuna, suna ta tsimuwa, suna tafiya a makance, ba su binciken inda za su biya kan addini. Ku dubi duniyar nan yadda ta zama, waɗanda suke manya, masu manyan kuɗi, malam ba za ka iya yin abin da suke yin ba. Haka ne ko ba haka ba? Kamar Allah ya ba su wata fawa ne da za su fito, na fito da shi. Duk galibi ɗan uwa musulmi, ashe kenan ɗan uwa musulmi, idan Allah ya yaye mana abin da ke tare da mu na larura, to mu zai mu bauta ma Allah kamar yadda Allah yake so. Yace mana walaqad akhadnahum bil azabi bamastakanu li rabbihim wama yatadarra'un. Allah ya ji Allah sani, walaqad akhadnahum bil azabi, lalle haqiqa mun kama su bil azabi, da azaba maimakon su kaskantar da kai, maimakon su dawo su bi Allah. Allah ya ce famastakanu li rabbihim, ba su yi saranda ga ubangijinsu ba. Kun san rashin saranda ko? Saranda shine ka daga hannu dai ko? Idan abokin yakin ka daga hannu, ba zai kashe ka ba, sai dai zai kama kai, sa maka anko, an samu fursi nan yaki. To ba su yi irin wannan saranda ga Allah ba. Wa menene? Wa ma yatabarra'una, kun ba su kaskantar da kai ga Allah ba. Wannan da Allah ya kama su da azaba a nan duniya, azaba a nan duniya, ba su yi saranda ga Allah ba, ba su kaskantar da, sai su ce ai wannan abun yana samun iyayensu tun da al'ada ce an saba ta. Allah ya ce hatta idza fata'na 'alayhim baban dhaabin shadidin idza hum fihi mublisun. Hatta idza fata'na 'alayhim baban, suna cikin wannan irin abubuwa malam, har lokacin da fata'na 'alayhim baban,
muka bude masa muka bude musu wata muguwar kofa kofar za azabin shadidi ma'abuciyar azaba mai tsanani inji Allah tabaraka wa ta'ala muka kama su ko a wajen yakin Badar ko a wajen wani bala'i idahum fihi mubdisuna sai gashi suna tsebe kauna a cikin wannan kamu da aka musu wa suna nema su sallamawa Allah bayan lokaci ya kure yace mana وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي شيني الله شيني أنشأ لكم السمع يكاغوك السمع جي التي تسمعون بها وانكوك سوراهم أبوكوا دبان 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 جي والأبصار يكاغوك إدان يسامك غني alladhi yubsiruna bihi wanda kuke kallon abubuwa daban-daban da shi wal afidata Allah shi ya kago muku zuciya allati taqiluna biha wanda kuke halkantan komi da ita a duniya kun san riba kun san faduwa kun san asara kun san riba kun san bala'i kun san rahama mala in kun ga bala'i gudu kuke in kun ga alheri zuwa wajen sa kuke yi da wannan zuciyar kuke irin wannan tunani inji Allah amma duk da wannan ni'ima qalilan kadan ne ma li ta'kidil qillati tashkuruna kuke godewa Allah akan wannan ni'ima yace mana wa huwa alladhi dara'akum fil ard wa ilayhi turja'un wa huwa alladhi alhali shi Allah shine zara'akum khalaqakum yashukaku fil ardi yahlutuku fil ardi a cikin kasa kamar yadda za a shuka shuka ta tsiro haka aka gina annabi adamu da kasa duk duniyar nan sun tsiro daga wajen annabi adamu alaihi salam wa ilayhi sannan zuwa ga Allah kada in kiyama ta tsaya tuhsharuna za a taro ku liqiyamil sa'ati domin tashin kiyama za a hisabi yace mana wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu wa lahu ikhtilaful layli wan nahar yace afala ta'qilu wa huwa alladhi shi Allah ne mala yana fadan ayyukan da yayi in akwai wanda zai iya yin su yazo za a bauta masa ya halatta amma matsalar babu sai dai Allah kadai yake yin wannan ayyuka don haka shi kadai ya cancanta a bauta masa yace shine yuhyi yake rayar da duk wanda kuke gani yana tafiya a bayan ka ko ba shi bane shine wa yumitu kuma shi yake kashe duk wanda kuka ga an dauke shi a makara za a je a burne wa ya kashe shi Allah ya neme shi yan kwa musulmi wannan aiki Allah kadai yake yin sa kuma wala khtilaful layli wan nahari sabanin dare da yini nasa ne shike turo rana in lokacin ta yayi sai ya kauda ita sai ya kawo yini wannan aiki ma Allah kadai yake yi inji Allah ko ya sa ranan tafi dare tsawo ko ya sa daren ya fi rana tsawo malam wannan aiki ma na Allah ne afala ta'qiluna shin ba za ku hankalta ba ku zo ku bi abin da ya gaya muku yace mana bal qalu mithla ma qala al awwal bal maimakon su hankalta su bi abinda Allah yace bal Allah yace a abun bakin ciki qalu sun ce sun fadi magana mithla ma qala al awwaluna misalin abinda mutanen farko suka fada yan uwa musulmi kaji abinda suka fada qalu mithla ma qala al awwaluna sun faɗi kwatankwacin zance na mutanen farko su mutanen farko me suka ce malam Musa qalu a idza kun a idza mitna wa kunna turaban wa idza man a inna lamab'usun su ainihin mutanen farkon wanda suka kwaikwayi waɗannan mutane qalu sun ce a idza mitna yanzu idan mun mutu wa kunna turaban mun kasance kasa wa izaman kasusuwan mu sun diddige a inna malan gari shakka a wajen su a inna anyamu lamabusuna wanda za a kayar mu da mu ne ranar kiyama to kaji maganar mutanen farko waɗanda mutanen annabi Muhammadu suka zo suka yi koyi da ita suka ce laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha min qablu in hadha illa asatirul
nan malan sun ce irin maganan Hausawan nan wai an dade ana ruwa ko kasa tana shanyewa mun gaji da irin wannan suka ce laqadi lalle haqiqa wu'idina hadha amana wannan alkawari cewa in mun mutu za a tada mu nahnu mu kanmu wa abauna da kuma ubanninmu ba mu taba garin wani ya tashi ba har yau hadha wannan min qablu kafin mu mu zo an yi wa iyayenmu da kakanninmu wannan alkawari in ji su suka ce in hala wannan ba komai bane in ji su suka ce illa asaqirul awwalina face taruniyoyi ne labarbaru ne na al-awwalina da mutanen farko manzon Allah yazo ya gaya musu in ji su kafirai dan uwa musulmi yace mana qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yace qul ka gaya musu limanil ardu idan suna shakkan za a tada su ranan kiyama bayan sun diddige ka tambaye su limanil ardu waye da kasa basu duba sun gani akan kasar Allah suke yawo ba basu duba sun gani akan kasar Allah suke gini ba ko basu ji dazun nan an tuna musu annabi adamu kakanmu gaba ɗaya daga kasa yake ba limanil ardu waye da kasan nan wa man fiha da duk wanda ke cikin kasan waye haluce shi ka tambaye su in kuntum ta'lamuna idan kun kasance kuna sani ya ku kafirai ku zo ku bada wannan labari sai yace mana sayaquluna lillahi yace mana malam qul afala tadhakkaru idan kai musu wannan tambaya sayaquluna lillahi da sanu za su ce Allah ne a dole malam sun sallata da udda da manata salihatal ukra ba wanda ya haluta ba wanda yayi wannan kuma ka ba su haluci kowa ba ba su haluci komai ba dan uwa musulmi kuma an sun tabbatar ba su ne suka yi sama ba su ne suka yi kasa ba don haka ba su da ansan da za su ba dole su ce na Allah ne kul ka gaya musu annabi sallallahu alaihi wasallama afala tadhakkarun ka ce musu ba za ku yi wa'azantu ku yi tunani kan zancin Allah nan ku zo ku bi Allah ba yace mana qul mar rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim kul ka tambaye su annabi muhammad ka ce musu mar rabbus samawati man khaliqus samawati sab'i wai wa ya haluci samai guda bakwai dinnan wa rabbul arshi wane ne khaliqul arshil azimi mahalucin al arshi mai girma mulkin Allah da gadon Allah na mulki waye ya haluce su nan ma in ka tambaye su sayaquluna lillahi qul afala tattaqu sayaquluna da sanu za su ce lillahi na Allah ne yo ai dole ne tunda an so ba wanda ya haluci san mai bokai babu wanda ya haluci a kace sai dai Allah shi kadai kace musu qul afala tattaqun shin ba za ku ji tsoron Allah ba ku kiyaye ba azaban ka dan za ku gamu ku zo ku bi Allah yace mana qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi kuntum ta'lamun qul ka gaya musu ya rasulullahi ka tabbaye su man wai wane ne bi yadihi malakutu kulli shay'in wane ne a hannunsa kan mallakan dukkan komai yake malam dole wa huwa kuma shi da ya mallaki dukkan komai nan yujiru shike taimako yujiru shike gadin mutane yana tsare su daga masifu wala yujaru alaihi ba a taimakonsa kuma ba a gadinsa wai wane ne wannan in kuntum ta'lamuna idan kun kasance kuna sani wane ne mai wannan ayyuka yace sayaquluna lillahi na qul fa'anna tusharu annabi muhammad in ka tambaye su sayaquluna da sanu za su ce maka lillahi na Allah ne yo ai dole qul ka fada musu ka ce to fa'anna ta'ina tusharuna ake sihiri ce muku hankulanku ga Allah da ya san mai da ƙasa yayi ku sannan kuke bauta ma wani Allah na gumaka da mutane malam an sirri ce hankali Allah ya nuna duk mai irin wannan abu bai da hankali dan uwa musulmi yace mana bal atainahum bil haqqi wa innahum lakadhib bal Allah yace atainahum mutane fa mun zo musu bil haqqi da gaskiya shi ne alqur'ani
wa innahum lalle su kuma lakabihuna masu qaryata alqur'ani ne Allah ku ji mala mun zo musu da alqur'ani amma wa innahum lalle su lakabihuna qarya suke wa Allah lakabihuna qarya suke ma annabi Muhammadu lakabihuna duk maganar da suke fada akan alqur'ani qarya suke inji Allah tabaraka wa ta'ala ashe kenan Allah ya riga ya rinki ya yanke hanzari inji Hausawa dan uwa musulmi don haka ashe kenan Allah ya riga ya turo alqur'ani babu mai sauran hujja a duniya ko ya bauta wa Allah da alqur'ani ko ya yi su game da Allah ranan kiyama sai ya ce mana mattakhallahu min waladi wa ma kana ma'ahu min ilahi yace mana idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd yace subhanallahi amma yasifun Allah yace mattakhallahu min waladin ga wata sanarwa akwai masu cewa Allah yana da da Allah yace mattakhallahu min waladin sansam Allah bai riki da ba Allah bai haifi da ba Allah bai dada wa ma kana ma'ahu min ilahin ba wani abin bauta me ce ayi ko a bari haram ko halal ma'ahu tare da Allah babu shi idan akwai mai irin wannan hukunci ga kuma Allah alloli sun zama nawa Allah yace to babu idan inda an samu bayan Allah mahaluccin sabbai da ƙasa mahaluccin abun da ke tsakanin su yana yanka doka yana ce ayi ko a bari halal ko haram sai aka samu wani shi ma yana yanka irin wannan doka Allah ya ce la zahaba kullu ilahin da kowane abin bauta ya tafi bima khalaqa da abun da ya halitta to domin an samu alloli biyu dole a ce mu mutanen da Allah ya halitta ne ko a samu wasu a gefe kuma wanda wani Allah daban yayi wato kowa yana da jama'arsa Allah mahaluccin sammai da ƙasa mahaluccin mu yana da jama'arsa to ga wani Allah shi kuma shi ma ya halitto nasu jama'an Allah ya ce la zahaba kullu ilahin da kowane mu Allah daga cikin su da ya gayyaci bima khalaqa abinda ya halitta na su hada karfi da karfe za su je su yaki wancan Allah wannan ma Allah ya hada kai da wanda abinda ya halitta su hada karfi da karfe za su je su yaki wannan dole dai a tabbatar da Allah guda daya ba a sarki biyu Hausa kuka kawo nan ba a sarki biyu a gari daya kai ba a gwamna biyu a jaha daya ba a shugaba biyu a ƙasa daya malam daya zai tafi lahira ko ya tafi kurkuku wanda ba zai sake ganin rana ba har abada to Allah ya ce da an yi mummunan yaƙi inji Allah da kowane Allah ya gayyaci abun haluttarsa wanda ma ya gayyata za a gwamza yaƙi to Allah ya koru daga irin wannan idan aka ce ga Allah can ga wani Allah can kowa yana da abun da ya halutta za a haɗu a gwamza yaƙi tabbar wannan yaƙi Allah ya ce wala ala ba'dhum ala ba'd da shashi dole su rinjayi akan shashi domin an haɗu za a yi yaƙi guda biyu dole wani ya samu rinjayi Allah ya ce da ɗaya rinjayi ɗaya to subhanallahi Allah ya tsarki ya tabbata a gare shi ba wani Allah tare da shi bai da ɗa ba shi da la sharika lahu ba shi da abokin tarayya sama da ƙasa wa huwa allahu fis samawati shine Allah shi kadai a sama shine Allah shi kadai a ƙasa wa huwa allazi fis samai ilahu wa fil ardi ila a sama shi yake bada doka anan bayan ƙasa shi ke bada doka malam babu wani Allah sai shi inji Allah sarki ya tabbatar ma Allah amma yasifuna gabarin duk abinda suke siffanta shi Allah ya koru daga wannan yace mana alimul ghaibi was shahadati fata'ala amma yushriku Allah yace subhanallahi bil kasabi lafzul jalalati yace Allah inna alimul ghaibi bayani ne ci gaba da wannan masanin abin da ke boye wa shahadati masanin abun da yake bayyane fata'ala Allah ya daukaka ya girmama amma yushrikuna gabarin duk abin da suke masa shirka Allah bai yarda da shirka ɗan uwa musulmi yace mana
Rabbi imma turiyanni ma yu'adu. Qul annabi sallallahu alaihi wasallam kace Rabbi ya ubangijina imma turiyanni ko dai ka gwada mani ma yu'adu na abunda ake musu na alƙawari na azaban nan tun ban mutu ba in gani. Rabbi fala taj'alni fil qawmi s-sali. Annabi sallallahu alaihi wasallam Rabbi ya ubangijina fala taj'alni kar ka sanya ni fil qawmi a cikin mutanen nan az-zalimina az-zalimai wanda suka zalunci kansu da kansu suka kisa bakka Allah kar ka sanya ni cikin su yace wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadiru. Allah ya ce haba annabi sallallahu alaihi wasallam wa inna ailallimu Allah ala an nuriyaka abisa mu goda maka kirikiri ka gani mana iduhun abinda muke musu alƙawarin tun anan duniya tun baka mutum ba ala qadiruna mu masu yawan iko ne inji Allah tabaraka wa ta'ala kai dai idfa billati hiya ahsanu sayyi'a yace mana nahnu a'lamu bima yasifu. Sai Allah ya ce ma annabi a irin wannan hali yace kai dai idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata ai idfa sayyi'ata ka tunkuɗe mai kyawu billati hiya ahsanu da wacce take mafi kyawu ka tunkuɗa mummuna da abin da yake mafi kyawu idan mutun ya zo ya maka mummuna kai yi masa mai kyau gobe ma in ya zo ya maka mummuna yi masa mai kyau jibi ma in ya zo ya maka mummuna kai masa mai kyau sau nawa kenan in ba dai shedani bane ba dan zai bane yace mutumin nan ina cutan sa bai ce komai ba shi da kansa ƴan uwa musulmi to aikin da Allah ya dora annabi kenan sallallahu alaihi wasallama innahu a'lamu mu muka fi sanin bima yasifuna da abunda suke siffanta ka annabi wata magana ma sai baka nan su yaba maka ita amma mu Allah muna ji muna sane da ita kai ne duk wanda yazo ya zabure maka mummuna kai mai da masa mai kyau ɗan uwa musulmi inji Allah a wata aya yace in kana haka fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun habib idan kana fa idfa billati hiya asanu sayyi'ati fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun habib sai kaga wanda tsakaninka da tsakanin shi akwai gaba yana kinka sosai zama da qur'ani to idan ka dage wannan sai ya zama ka annahu waliyyun wata ran sai ya zama masoyi a masoyan ma hamimu wanda yake mai yawan soyayya gare ka annabi Muhammad duk kafirin ai wanda suke ta musulunta suka yi kowa in ya musulunta ya bada jininsa akan a kashe annabi gara a kashe shi balan ku ji wani irin imani soyayya ba ta shiga ba kuma ba abun mamaki bane haka asadul mumta hadisi ya faɗa mana irin wannan asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda ku sai yake idan kuna irin wannan dabi'u mai kyawu Allah ya sanya tsakaninku da wanda tsakaninku da tsakanin shi adawatun ko akwai gaba kiyayya sai ya zama ka annahu menene gaban wa bainahu mawaddatan sai Allah ya sanya soyayya a tsakaninku wallahu qadir wani zai yi mamaki kenan sai Allah ya gifta wannan kar ka yi mamaki wallahu qadirun Allah mai yawan iko ne akan duk waɗanda suka zo bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ai musulunta suka yi su suka dauki takobi da gaba da gaba za su sare annabi sallallahu alaihi wasallam amma da musulunci ya iso su suka musulunta yaya kaga suka yi wa annabi malan sun ke ba su sun bala'i ya samu annabi sun kare da jikinsu da jininsu da kudinsu da rayukansu don ran annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsira akwai soyayyen da ya fi wannan haka kuma kai ma nan mai wazi za ka ji ana wani yana zaginka wani ma ya samu zai yanka ka ran nan sai karo da wani kasiri ya jiji malan ya bugu wani ma zuwa zai yi bayani ya kware da gaske wani ma zuwa zai har wajen ka ya zo ya yi bayani ɗan uwa musulmi ya ce malan kaji amma na gane gaskiya Allah ya taimake shi malam haka abun yake tafiya daga nan ila qiyamin sa'ati zuwa tashin kiyama to lokaci yayi ne to sai mu dakata anan ko
abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ne da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya Allah ya tara mu a cikin lana ya ba mu iko aiki da shi Allah ya ƙara godiya Allah ji Muhammad Allah ya shiriya Allah ya shiriya don haka Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi abinda ake yi na ƙasar nan tamu na kashe-kashe da daure-daure da kame-kame Allah muna roƙonka muna tawassali da wannan alqur'ani Allah ka yaye mana albarka alqur'ani Allah wannan rashi da ake ciki da wahalan abinci da halin ƙaƙa na kai Allah ka yaye mana Allah ubangiji ka kawo mana arziki da wadata muna addu'a ga ƙasashen ƴan uwa musulmi da makotanmu irin su Nijar da sauran ƙasashe Allah ubangiji su ma ya zaunar da su lafiya saukar da albarka a wannan ƙasashe ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار كن كديوانا وعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين